Allah ya ce idan kun kiraye su zuwa ga shari'a la yattabi'ukum ba da su iya bin kamar ka je ka samu gunki ne kai ta kiransa ya kamata a yi kaza ya kamata a yi kaza ya kamata a yi kaza Allah ya ce ba zai ji ba zai iya bi ba sawa'un alaikum ad'autumuhum am antum samitun Allah ce dai ku kiraye su ko ku shiru duka daya duk wanda za a kiraya kuma bayan Allah wallahi da kiransa da rashin kiransa duka daya da kiransa da rashin kiransa duka daya da gunki da wani rayayye duka wajen kiransu wallahi abu ɗaya yadda gunki ba zai iya tabuka maka komai ba haka wani salihi ba zai iya tabuka maka komai ba haka wani waliyi ba zai iya tabuka maka komai ba ba wadda zaka kiraya wallahi a hurumin Allah ya iya amsa kira Allah ba zai iya wato yadda misalin yake ba idan an ce wannan aikin Allah ne to da gunki da mutum da aljani da mala'ika duka ɗaya suke ba abin da da su iya yadda gunkin ba zai iya ba wallahi haka mala'ika ba zai iya ba shi yasa waɗansu bautan mala'iku suka yi mala'iku suke kira waɗansu bautan salihai suka yi waɗansu bautan annabawa suka yi waɗansu gumaka suka bautawa Allah in ya zo sai ya yi kuɗin gore ya ce ba abin da da su iya yi saboda aikin da aka nemi su yin ba wadda zai iya shi yarima kamar jirgin sama ne a ce tun da mutum yake bai taba shiga jirgin sama ba wata ilma bai taba ganin jirgin sama ba to kaga idan ka zo wajen yaya za a tuka jirgin sama in ka ce da shi da ragonsa duka ba da su iya ba ai maganar daidai ne yadda ragonsa ba zai iya tuka jirgin sama ba shi ma ba zai iya ba to wallahi duk abin da aikin Allah ne yadda kaga gunki ba zai iya ba wallahi ba wani rikakke da zai iya ba annabi ba manzo ba mala'ika ba wani salihi wallahi ba wanda sai ya shiga wannan a wannan bangaren wallahi ba wani yana to shi yasa gumaka da dodanni a ko shehunai ne ba za su iya ba ko shehunai ne ba za su iya ba ko mala'iku ne ba za su iya ba ba wadda zai iya duk wani wadda ba Allah ba sunan bawa yake amsa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan samawati wal ardi illa atir rahmani to kudin goro na kowa bawan Allah manzon Allah bawan Allah ne annabi Ibrahim bawan Allah ne annabi Nuhu bawan Allah ne kai ma bawan Allah ne to a tsakanin mu sai aka daga darajar wasu akan wasu amma dukan mu me sunan mu bayin Allah to tunda bawa ne kowaye ya isa yi aikin Allah ba zai iya aikin Allah shi yasa da kaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qul la amliku li nafsi darran naf'an wala darran amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha'a Allah sai ya ce ka gaya musu ba zan iya mallaka wa kaina wata cutarwa ko wani amfanarwa ba jama'a mun fahimta saboda kamar a ce makaranta ce sai aka ce to wannan shine head boy a makaranta kaga ai darajarsa ta ɗara darajar sauran ɗaliban makaranta wannan monita ne a ajinsu kaga shi ma ai ajinsa ya ɗara darajar sauran 'yan aji monita zai iya rubuta sunan mai surutu ya bayar amma kai baka isa ka rubuta ka bayar ba kuma maganarsa za ta fi kima a makarantar maganan shugaban ɗalibai zai fi kima akan maganan ɗalibi da yake zaune a fulo jama'a mun fahimta to amma dukkansu ne akwai wani ɗalibi a ciki da ya kai ya isa ya kori wani a makaranta to Allah shi kaɗai ne a wajen
dukkan mu bayi ne. An fifita darajar manzanni akan na annabawa akan salihai akan kaza, waɗannan akan waɗannan akan waɗannan, to amma duka tawagar ba mai iya shiga cikin aikin Allah. Jama'a mun fahimta? To shi yasa Allah in yazo korewa bayi kallon wa aka kira, kowa aka kira sai ya ce ba zai iya ba. Allah ya sa mu dace. Ba za mu tashi